ruwa dai siyama. Kin san yadda ruwan nan yake? Siyama. Ko ni ina ne Allah sa ma ban yadda wannan dina ba. Ya haka? Yau ba dole menene wannan din rago ne ko goro? Goro ne zan ci. Goro? Kine wa Allah da Annabi kiban goron nan. Ayya ba. Ki hakuri kiban wani ƙarin bayani zan miki mai ƙarfi. To gashi ki manje. Baba. Na'am. Ai da ki gatsa goron nan gware ki gatsa ɗan yatsuna. Ki ta gatsa ɗan yatsuna ina kuka na je na. Goron? Da ki ciji goro ai gware ki cije ni. Me yasa? Goro ai mai daraja ne. Ai sunan wani ubangida na ne wani rabin Aminu Suleiman Goro. Ai sai sa nake biya goro daraja da mutunci ai. Kai! Ina! Kai! To an bani abin ka salele. To ai ba shi na gatsa ba dan itaciya ne fa wannan. Ai goron duk inda sunan mai gida na yake to ina karrama ina daraja shi. Ai goron alkhairi ne. Ni na san alkhairi. Ai da ina nan ma na gudu ba za ki cinye ba kiran tajiyar mai gida na ciwo. Tajiyar mai gida na ciwo. Ba ka rabuwa da shiriri. Bari zan duba jikin himma idan gudunar nan da jikin Allah kiya miki gudunar himma. Ina da lafiya. Ya ka salele. Wannan irin shiriri ta ai ina siyama. Kina kallon dan uwanki.